To Alhaji Dahiru Mohammed Kafi kai ne manajan darakta na hamshakiyar makarantar nan da ake kira mai Keke Academy da ke a hanyar Jos, kuma kai kwararre ne akan maganan hada-hadan man fetur da kuma sauran batutuwa wannan da yake da alaka da batun tattalin arziki. Gashi za mu tattauna da kai a Bauchi kan wasu batutuwa da ke da alaka da batun amfani da maganan sola da motocin da ake ga kasashen duniya da dama yanzu ba kamar sun fara yin bankwana da maganan man fetur din nan. Kai da yake kwararre ne akan maganan harkar man fetur din nan, kuma ka shiga wurare daban-daban a jihohin da suke da albarkatun man fetur, musamman jihar Legas wanda ake ga kafi karfi a wannan waje. Kaman ya kake ganin makoman Najeriya nan da shekaru kaɗan idan aka ci gaba da maganar dogaro da albarkatun man fetur a lokacin da kasashen duniya yanzu ake ta amfani da abubuwa waɗanda ba ruwansu da maganar man fetur? Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dahiru kamar da ya faɗa, kuma ya ce maganar man fetur. Ni abinda na karanta a jami'a a fahimtar abin da ke karkashin ƙasa ne, geology da turanci kenan. Ilimin tsirrai. Ilimin tsirrai? Ilimin me? Ilimin tsirrai kenan ko? Me tsirrai? Tsirrai. Ban san tsirrai ba, ilimin ma'adinai dai. Ma'adinai to. Ilimin ma'adinai na karkashin ƙasa tabbas su ne, ok. Amma da turanci sunan kwas da na karanta a jami'ar Zaria, Ahmadu Bello ta Zaria, shine na wannan na ma'adinan karkashin kasa. Karkashin kasa. Abin sha'awa shine in ka dauki duniyar gaba ɗaya ka dauki karkashin kasa, sai ka dauki duniyar ka jefa da cikin duniyar rana da duniyar watanni da sauransu, domin duk waɗannan sai an fara daga can sama ko daga nan ƙasa sannan a zo tsakiya ga yadda abin shike. To alhamdulillah, bayan na gama jami'a din na yi aiki a gidan ruwa a nan garin a Water Board. Daga nan kuma na tsallaka na koma na aiki a NNPC. Kuma yadda ya faɗa, a aiki a NNPC na ƙara fahimtar yadda ma'adinai su mai suke da su, kuma yadda ake sarrafa su da shiga da fita nasu. To ya kawo wata tambaya ne mai ban sha'awa kuma mai ɗaure kai. Muka ɗauki Najeriya ita kan da muka saka a cikin wannan tambayar tashi, sai mun ɗauki duniya gaba ɗaya mun jefa cikin tabbatacce, domin Najeriya ita kanta ba za ta iya zama haka ɗin ba. In wani abu ya shafi amfani da mai a duniya, in ya shafi Najeriya zai shafi duniya, ko in shafi duniya dole ya shafi Najeriya. Mai fata fari mu tsaya Najeriya tukunna a wannan tattaunawa na farko. Wannan je kasashen duniya tukunna. Mu fara da Najeriya tun da tambayar a nan Najeriya ta fara. Abin sha'awar shine tattalin arzikin ƙasar nan tun lokacin da aka fahimci mai da noma ne, da lokacin aka gano mai, a gano amfanin shi. Mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Najeriya daga mai ɗin yake. Wurin abin da aka gaya mana, aljihun ƙasar nan, kuɗin da ke shiga aljihun ƙasar nan fiye da 90% nashi daga mai yake samuwa. So idan wani abu, saboda haka idan wani abu ya shafi mai, dole zai shafi abin da ya shiga cikin aljihun gwamnatin ƙasa. Abubuwa dama yanzu zamani ya zo, ana samun canji iri-iri, har ya kasance kafin a samu mai ana amfani da wasu abubuwa ne, da aka samu mai aka daina amfani da su. Yanzu ci gaba ya kai ga an samu wasu abubuwa da su mamaye mai ɗin ita kanta. Saboda haka dole ne mu nazari da abin da yake faruwa, mu ga yadda abin zai kasance idan har ya ci gaba da yadda yake a yanzu. Tabbatacce da wani abu ya samu mai ƙasa a kasuwan duniya, saboda hikimar da aka samu, da kuma saboda dai dogara da aka samu da ake da mai. Idan aka rage yawan shan mai, kuma na faɗa baya, abin shiga aljihun gwamnati zai ragu. Abin tunani ne kuma abin tsoro ne, kuma ni na kalle shi kashi biyu ne. Abin tsoron shine shi wannan ilimi da aka samu ne yanzu, ana kururuta shi da yawa fiye da yadda ya kamata a duba shi. Suwa suke kururuta shi? 'Yan siyasa da 'yan kasuwan duniya. Domin
'yan siyasa suna ta siyasansu a kan, ba ana maganar canjin yanayi ba ne duka abin da kan canjin yanayi na abin ya taso. 'Yan siyasa suka yi ta kururata wannan canjin yanayi akan cewa ya dogara ne akan mai da ake konawa ko kuma makamancin mai, ko kuma 'yan kasuwa su kuma suna tare da 'yan siyasa, domin idan haka ce za a kauce wa amfani da mai dole a fito da wani abin da zai maimaye wurin shi. 'Yan kasuwa nan suka shigo, su sai su ya kace kokarin su kawo na'urori ko abubuwa, misali kamar batirori da ake magana. 'Yan kasuwa suke yin batirori, kamfanoni masu kasuwa suke yin batirori, suke sai da batirori, saboda haka su duk abin da za a yi a rage amfani da mai shi za su yi shi, ko da ƙarya ko da gaskiya, saboda samun kuɗin shiga. Tabbatacce saboda samun kasuwa, samun kuɗin shiga. So shi ne ke cewa abin lura ne, kuma yana da faɗi. Yanzu ka gama na fara kaucewa daga maganar tattalin arzikin Najeriya na koma wani gefe daban, amma da duk tafiyan tare ɗaya ce. Idan bukatar mai ya ragu, tabbatacce Najeriya ta shiga halin kakanikayi akan maganar tattalin arziki. So saboda haka sai mu rika lura mu ga yadda tafiyan take. In kiɗa ya canza rawa sai canza shi ma. Idan abin ya canza cewa za a bar mai, sai mu fara duba menene mu za mu ci gaba da yin amfani da shi saboda mu ci gaba da samun kuɗin da shiga cikin gwamnatin ƙasa. To wannan abubuwa ne wanda shugabanni masu tunani, masu tsari suke kamata zauna su tattauna. Sai dai sau da yawan suna tattaunawar ba sa neman mutanen da suke da wani ilimi fiye da wanda nasu yake. Misali, idan siyasa ya zauna ya tattauna wani abu, ɗan kasuwa ya zauna tattauna, kila sun tattauna tare, tafiyar su ɗaya ne, tunanin su ɗaya ne. Ɗan siyasa mai zan samu, wani kujera zan samu, ɗan kasuwa wani irin kuɗi zai shiga aljihuna. To idan suka bar masu ilimin sashin da ake magana kamar nan misali mai ko makamantar ko masu ilimin yanayi, sosai ga tafiyar an samu baraka sosai a ciki. Kuma yawanci abin na gani abin da ke faruwa kenan. Zan baka misali, na daɗe ina muhawara da mutanen da ko injiniyoyi ne, ni geology ba injiniya nake ba. Muna tattauna da su kamar yadda 'yan kasuwa da 'yan siyasa suke cewa kona mai ko makamancin mai yana ƙara zafi. ƙarya ne. Gurɓata yanayi kenan. Masha Allah, gurɓata yanayi ba daidai ba ne, domin a ilimin da aka sani na rayuwar duniya gaba ɗaya, tun kafin Allah ya halicci ɗan mutum a duniya ana samun canjin yanayi. Akwai shi a rubuce. Daga lokaci zuwa lokaci. Shekaru miliyoyi da suka wuce ne ke daɗi. Lokaci zuwa lokaci, wato ita kanta duniya yawon da Allah ya yi ta yi a cikin sararin samaniya ko iyo da take yi kamar yadda musulunci. Tana caccanjawa. Tana caccanjawa ne. Ta kan canza ta shiga wuri mai zafi, ta shiga wuri mai zafi, haka take kuma tun kafin ɗan mutum tana da wannan abu. Yanzu muna shiga yanayi ne na zafi wanda ita duniya tana shiga ciki. To amma ɗan kasuwa da ɗan siyasa bai so ya faɗi wannan magana, sai ya ce a'a kaza saboda kamar yana faɗa baya, ba sai na sake nanata ba. So wannan abun ya kamata a zauna da masu irin wannan ilimin da na faɗa na yanayi, sai su ma su jefa nasu albarkacin bakinsu, sai a samu mafita. Amma tun da yake ɗan kasuwa ɗayan siyasa ba wannan mafitan suke bukata ba, sai a kaucewa waɗannan yawo. Da yake tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai lokacin da yake mulki ya taɓa furta wasu kalamai fa wanda ya haifar da cece-kuce a Najeriya, wanda yake cewa ma fa yana addu'a Allah ya sa man fetur in Najeriya ma ya kafe, ganin yanda jihohi da dama suka dogara da maganan kudaden da suke samu daga gwamnatin tarayya da kuma batun albarkatun man fetur ɗin. Sannan a gefe guda wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu lokacin da ta cire tallafin man fetur, an ga an yi ta ɗiban kuɗaɗe ana rabawa ma gwamnoni. Wasu alƙaluma sun bayyana cewa daga lokacin da aka cire man fetur, tallafin man fetur nan shekaru biyu, gwamnatin tarayya ta raba kimanin naira tiriliyan
14 ma dukkan gwamnonin Najeriya 36 sun samu kuɗaɗe mai nauyi. Sakamakon haka ma gwamnoni, babu wani gwamnatin Najeriya da yake korafin cewa yanzu baya samun kuɗin da ya kamata daga gwamnatin tarayya. Kai da yake ƙwararre ne a harkan tattalin maganan man fetur ɗin nan, kayi aiki ciki da waje a babban kamfanin NNPC, wasu hanyoyi kake ga ya kamata wato gwamnoni su bi domin rage dogaro da gwamnatin tarayya wajen samun kuɗaɗen shiga? Tambayar taka tana da tsawo kuma tana da gefe da dama, amma zan ɗauki guda biyu cikin su, sannan na ukun tambayar da kai ƙarshe. Idan muka koma abin da RFI ya faɗa, RFI mutum ne mai ƙwaƙwalwa, habaici a lokacin mutane dama suka ɗauke shi kamar yadda suka ga dama ko kuma da suka fahimta, amma habaici yake so yake wannan abin da ya faru za mu dawo hankalin mu koma mu tashi daga dogaro ga mai, ba wai so yake a shiga talauci ba. Wato rika bullo da hanyoyin samun kuɗin shiga. Tabbas abin da ya kamata kenan. To kaga sai aka ba shi wani fassara na daban. Shi kuma ɗaya maganan daga kawo na cire tallafi, wannan abu ne na siyasa. Ɗan siyasa ya abin shi, ko da yake yadda mu muka fahimta, mu 'yan Najeriya nake nufi, ba ma ko da muke da ilimin mai da makamantansu ba, abu ne wanda yake ya yi shi a sasance, kuma ka yi gana ma ka yi so ya abin shi, amma dai ba shi ya fi dacewa a ƙasa fita ce a kowane lokaci ma domin na ɗaya daga cikin mutanen da muka yi ta cewa da za a cire tallafin da zai yi, amma kafin a cire tallafi a dubi jama'a ga wahalar da za su shiga, a yi maganin wahalar shigar nasu kafin ma a cire tallafin. Wato a bullo da barbaru duk wani hanya da ga cire mai zai kawo wahala wa talaka, da sai a toshe wannan hanyar kafin ma a cire tallafin. To abin ka da ɗan siyasa ya cire abin shi bai ma toshe ba, kuma har yanzu bai toshe, kuma toshe zai yi wa yanzu tun da yake abin ya riga ya yi tsamari, kuma mutane suna cikin wahala tabbatacce. Amma a lokacin da kake aiki a kamfanin mai ina na NNPC, a lokacin ma fa ana biyan maganan tallafin man fetur din nan, da yake kai ka san ciki da waje na kamfanin man fetur din nan, kaman wai su wane ne ake zargi da maganan cinye kudaden tallafin man fetur din nan? Da an ce wasu tsirarin mutane ne ake ba su kudin tallafin nan, don haka in an cire da ya amfani da kudaden nan ta hanyoyin da ya kamata wajen bunƙasa rayuwar 'yan ƙasa, maganan makarantu da makamantansu. Gashi an cire tallafi kuma 'yan Najeriya suna ci gaba da shan mugun yanayi, gwamnoni kuma aljihunsa yana ci gaba da cikuwa da kuɗaɗe. To ai ka kawo wani gefe ne wanda ni gaskiya ba zan iya ce komai a kai ba, domin aiki na NPC din bai shafi wannan gefen ba. Wajen maganan tallafi? Maganan tallafi ba nawa ba ne, abu ne na shugabannin da suke lura da wannan gefen, maganan sarrafa kuɗi da mai. Ni ina gefen da yadda za a haƙo mai ne a fito da shi waje, kuma a haƙo mai a fito da shi waje a arahan shi, to daga yadda zai sauki. To ni a nan na tsaya. Duk wani abin da ke faruwa ina maka magana ma jita-jita ne, don gaskiya ko ba zai magana kai ba zan iya ce. Zuwa yanzu ai an ga a lokacin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari an kaddamar da maganan aikin tonon man fetur a yankin Kwalmani da ke tsakanin Bauchi da Gombe. Sannan akwai maganan jihar Borno na ana maganan akwai albarkatun man fetur kwance, ga kuma matsalolin tsaro da suke ci gaba da addaban wannan yanki. Kana ga anya wannan gwamnati ta shirya maganan ci gaba da haƙo man fetur nan, musamman a jihohin arewacin Najeriya da ake fama da matsalan tsaro? To wannan tambayar ma gaskiya a dankule take, domin akwai lokacin da aka yunkuri har Buhari ya zo ya kaddamar da wani abu da tabbatacce an ce an samu mai maganganu irin wannan, daga nan abin sai ya tsaya. To abin da NNPC ke tunani ko shugabannin NNPC ke tunani a ci gaba da wannan abin, gaskiya shi ma ba abu ne da zan iya magana a kai ba, tun da yake so suka san abin da suke tunani, abin da suke so su aikata. To amma dai abin shi ne tattalin arzikin ƙasa ne Allah ya kawo Bauchi, da ya kamata a fahimta na da a yanzu da ya kamata ce an fara sarrafa wannan mai din zuwa yanzu da tabbatacce, domin ba amfani an ce an samu mai kuma ana nan ana cikin wahala. Yanzu misali, zan baka wani misali, ba zan kira sunan sai zuwa, akwai wani gefen ƙasar nan da suka yi wani abun sha'awa, kuma yana da labari sosai, da yana da sha'awa ma a magana. Su ma suna da mai
mai su kuma mai sau da yawa kan zo tare da gas ne, suna da mai da gas iskan da ake kokonawa da makamancinsu. Su da yake suna da zurfin tunani, ina da tabbatacce na labarin cewa abinda suke niyan yi bututun gas za su jera duk cikin duk jihohin nasu, wato a karkashin kasa su tona rami su sa bututun pipe saboda ya je masana'antu su rika dauka suna amfani, su kona su yi amfani da shi tun da yake babu lantarki, ko da lantarki ga tsadar lantarki kuma gas yana da arha. So mu abinda ni da na zata zan ji da zan so na ga ya faru a arewa maso gabas, ana cewa an samu shugabannin arewa maso gabas, gwamnoni misali, da tunanin su sai kasance suna tattaunawa ya za mu yi amfani da wannan mu ci gaba, kamar yadda wannan wancan gefe suke yi. Ka gane, so da hakan suka yi da kuma sun haɗa kai suka yi magana wa gwamnati da murya mai ƙarfi tun da suna da yawa kuma dole za su saurare su, da ya kamata a ce an ci gaba da wannan aikin. Amma rashin kula da ci gaban gefen arewa maso gabas ya ma sa kila wannan tunanin ba zai gare su ba. Kuma irin waɗannan abubuwa kamar yadda na yi kokari na faɗa baya, amin, in ɗan siyasa ake ko shugaba Allah ya mai da kai, ba da za a yi kana da ilimin komai, gefen ka ya kamata a ce a samu masu ilimi daban-daban suna baka shawara kan abubuwa. So na tabbata ba wani labari da na taɓa ji a arewa maso gabar cewa ana wani tunani ne haka, kuma an tuntuɓi mutanen da suke da ya kamata su sani kuma su ba da shawara. Amma inda ni shawara ta za a bi a yi abin da waɗancan gefen suke yi. Akwai gas, an ce akwai gas, ban san yawan shi ba, amma an ce akwai gas. Akwai su ko lantarki kawai aka kirkiro daga wannan gas ɗin, tun da yake ana iya kona gas a yi lantarki, a sa inji ya juya yi lantarki. Da a ce lantarkin da ake rashin samun nan da arewa maso gabas take lantarki, aka ga da an ci gaba. A wani tattaunawa da muka taɓa yi, lantarkin da za a yi ma har kasashen wani za a iya sayar musu, su Kamaru, su Chadi, za a iya sayar musu saboda yana da yawa. Kwarai da gaske. To amma wani tunanin abun bakin ciki bai zuwa ga shugabanni, kuma babban abu ne ya sa bai zuwa ga shugabanni. Ina ganin kamar ba sa tarayya ne, ba su jawo kusan, ba su jawo wanda ya kamata su duka tuna musu wannan abin kusa da su ba. Suna sa su a layi. Kwarai, tabbas. Da yake kai kana da manyan kamfanoni a jihar Legas nan, kuma ka shafe kusan fa shekaru 40 da wani abu, 30 da wani abu a jihar Legas, ka san ciki da wajen jihar Legas din nan baki daya. Sannan a arewacin Najeriya ana fama da matasa da yawa, ana korafin ba su da aikin yi, manyan mutane suna korafin ba su da aikin yi da makamantansu. A ganinka me ya bambanta mutanen kudancin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya ta fuskan maganan aikin yin nan, tunda nan ana maganan kaman akwai lalaci ko? To wannan ma tambaya ce mai nauyi, kana ji ko? Wani tambaya ce da na dade ina tsakanina da abokaina kuna tattaunawa, wani kai magana akai, kuma abin wani lokaci kamar mutum ya kuka da hawaye saboda ganin bambanci. Dan baka misali, kuma misali ne mai ban sha'awa, na dade na bada misalin nan. Na taba zuwa Zaria lokacin na Lagos, na taba Zaria yin wani abu, sai da wani anguwa, na manta sunan anguwa, tudun a sabon gari, da la'asar ne zan je wani wuri ne, sai ta da daga mutane suna zaune, sai ni kididdiga suna ta zauna a bakin hanya, kididdiga akan dakali da makamancinsu, fiye da wannan ya fi shekara 15, ba yau ba ne, balle ba yau, kuma abin ya fi ɓaci. Mutane suna zaune, suna hutawa ne, suna zaune, ba abin da suke, ba abin da suke yi. Ok, ba a daɗe ba sai wani bawan Allah daga nan Bauchi sai ka tafi Lagos, sai ka mun ziyara ne, ce alhamdulillah, taɗi wanda sai ta zo, to zo mu zaga da kai, tunda baka san Lagos da san Lagos ba. Ka ɗauke shi a mota. Ɗauke shi a mota, muka tafi wata unguwa. Na ce da Allah abin da za ka yi min, ka lura da duk mutanen da ka gani, ka ga me suke yi. Ma'ana ka duba mutum na wani yake zo ne. 80 bisa 100 da na gani a nan suna da duk ake suke yi, ba mutum ɗaya da magani na kowa yana hada-hada. To bambancin mu da kenan da su, mu akwai wata irin mutuwar zuciya da take cikin zuciyar, ban san ko dama yana tare da mu ne ko kuma menene ya faru, ban sani ba. Sai kasance wannan mutuwar zuciyar ta shiga zuciyar mu da ba yadda za a yi in ba mun canza ba, halin rayuwar mai canza yayi kyau. Kuma dai
duk mun sani cewa subhanahu wataala kar ma na shiga musulunci ne ba ilimi nake da shi ba, amma dai Allah ya ce tashin taimake ka. Wato mutane kamar sun fi son a basu na banza kenan. Abinda ma aka gada kenan. Yan san cin bulus kenan. Babban abin da ke damun arewan kenan, shi yasa bambanci yana da yawa. Kaga shi yasa suna da arziki ba laifi. An fi son da arziki mai yawa. Ko kuma muna nan cikin talauci sai mita ko haka ba zai yi ba. To amma wasu matakai kamata a bi domin a sauya wa mutanen arewacin Najeriya tunanin zaman kashe wando da zaman yawo na roƙo daga nan zuwa nan. Abin shi ma yana da nauyi, ka gane, kowa a cikinmu yana da gudunmawa da ya kamata ya kawo, tun daga manyan mutane, gwamnoni, sarakuna ake faɗa ko, har zuwa ga lebura wanda yake sha da titi, domin kowa akwai rawan da zai taka. Yanzu misali, idan sau da yawa gashi da muna gani, idan aka ba mutum ya aiki, a ce ok, mutum ya zo na neman aiki, kace to ga aiki zan baka kaza, idan ba ido ka saka ba aiki ba zai ba, kuma sai ya yi cuta a ciki, wato ha'inci, sai ya ha'inci a ciki. To da ha'inci abin Allah ya dade shi ke hukunci, kan mutum ya ha'inci ya yi tsammani kuma abubuwan za su tafi da ba zai yi ba, an gane. So waɗannan abubuwan su ne kowa na da nashi abin nan, ko da yake kowa ma na da nashi rawa da ya kamata ya kawo, gudunmawa da ya kamata ya kawo a wannan tafiyar, daga manya har zuwa ƙanana. So ba wani gefe zan ɗauka ce wani ya fi wani laifi misali, amma da za a ɗauki tarbiyyar yara ne, kullum na ta da maganar tarbiyyar yara, iyaye nake sa wa laifi 90%, 95%, domin shi yaro tarbiyyar naka mai shi zai tashi. Zan baka misali, kullum ina ihu na tsakani, yanzu lokacin da mu muna tasowa, mu muna yara muna tasowa, wanka wanda ka biyo shi ma in ya taka abu ka iya tako, wanka ba zai ba wanda zai ci a in ka kai shi kala ga ma kila duka za maka, kai wawa ne, ba wanka ne yace kai abu kaza ba, ko da ba daidai bane dai ya sa ka hanya yadda ya fahimta. Misali, mun tashi da wannan abu ne, ina son ba da misalin nan. Idan yaro yana wucewa wani abu akan hanya da ya kamata bai kamata ya tsallaka, bai kamata ya daga yana tsalla, wanshi ne kai mahaukaci ne, kai wawa ne, baka ga abin ba za ka daga ba. So yanzu haka mu mutane da duk abin da muka gani akan hanya wanda bai dace ba daga shi muke. Wato akwai tarbiyya. Akwai tarbiyya. To tarbiyyar yanzu babu ita. Wannan tarbiyya ita ce nake ɗora laifi wa iyaye. Domin yaro sai ka mai tarbiyya ta ce zama yaron gwarai. So da yawa yanzu zan yi magana ce ni gaskiya to sai matasa nake ji don ba samu tarbiyyar iyaye ba. Saboda haka kar wani, idan wani uban zamani ya ce yaron zamani, ce kai ne uban zamani, domin kai ne baka tarbiyya wa yaro ya zama yaro da ya kamata ya zama. To kaga duk waɗannan abubuwan duk a ƙunshe suke ga yadda tafiyar rayuwar mu take gaskiya. A ganin ka me yasa galibi yawanci a arewacin Najeriya in lokacin da aka gama amfanin gona ne, lokacin kaka, mutane a ƙauyuka da dama da aka ga a cikin birane suna ta kaman sai da amfanin gona, mai kai sadaki ma bazaura yana kaiwa, mai ƙara aure yana yunkurin. Me yasa yawanci galibi a arewacin Najeriya kaman aka fi fifita maganan ƙara aure maimakon nemo hanyoyin da a rika samun kuɗaɗen shiga? Again, don rashin tarbiyya ne na yadda rayuwa ya kamata ya kasance. Idan an samu